Wani rahoto da kafar jaridar BBC Hausa ta wallafa a safiyar ranar Litinin ya bayyana cewa fararen hula da dama sun mutu a wani harin da sojojin Nijar suka kai bisa kuskure don fatattakar 'yan bindiga a yankin Tillaberi. Gwamnatin soja a jamhuriyar Nijar ta sanar da mutuwar fararen hula da dama da harin sama na dakarun ƙasar ya hallaka a lokacin da suke korar 'yan bindiga a jihar Tillaberi da ke yammacin ƙasar kan iyakarta da Burkina Faso. A cewar sanarwar ta gwamnatin, 'yan bindiga da dama tare da iyalansu sun tserewa hare-haren haɗin gwiwa da sojojin na Burkina Faso da Mali da jamhuriyar Nijar. Bayanai sun nuna cewa sojoji sun daƙile hare-haren da 'yan bindigar suka shirya kaiwa sansanin sojoji a Tillaberi akan babura 20 yayin da suke tserewa daga iyakokin Burkina Faso. Sojoji sun ce sun gudanar da bincike bayan yunƙurin harin da 'yan bindigar suka kai. Wata sanarwa da gwamnatin sojin Nijar ta yi ta talabijin ta ce a lokacin da sojoji ke gudanar da bincike sun gano 'yan bindigar ranar 6 ga watan Janairu. Sojoji sun tarar da gawawwakin farar hula a wuraren da aka kai hare-haren, an kuma miƙa waɗanda suka ji rauni zuwa asibiti. Majalisar Sojoji ta Nijar ta miƙa ta'aziyyarta ga iyalan waɗanda suka rasu tare da yin addu'ar samun lafiya ga farar hula da suka ji rauni. Gwamnatin sojin ta ƙara bayyana ƙudurinta na kare farar hula da dukiyoyinsu. Kazalika bayanai sun nuna an samu ƙaruwar hare-haren 'yan tawaye a jamhuriyar Nijar tun bayan juyin mulkin da aka yi a shekarar da ta gabata, musamman ma a yankin Tillaberi da ke kan iyaka da Mali da kuma Burkina Faso. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasashenmu na Afirka, ya ba mu shugabanni na gari. Ubangiji Allah ka ba mu shugabanni na gari, ka ba mu zaman lafiya, ka kawo mana ƙarshen 'yan ta'adda da ta'addanci. Amin summa amin.